Baby, ina son ki. Will you marry me? Yes, I will marry you. Abba, Kaga wata sahibul kamala? Na ji ko yanzu a rayuwar nan tunda ba mu da kuɗi. Kawai mu je mu samu alade nan mu ce mai mabarata ne mu ba mu da ko zizi. Ka san mutum yana kusa da bebi baya lan ya yarfa kansa. Iya wuya mu je mu same sa. Sai ya ce babu ba. wato ko gaskiya ban taɓa samun farin ciki a rayuwata irin na wannan ranar ba. Da na dinga bin hanyoyi wanda zan iya samun soyayyarki sai a wannan lokacin. Gani nake na fi kowa farin ciki a rayuwata. Kin so wani abu? Bari in faɗa miki. Gaskiya ban taɓa samun nutsuwa da kwanciyar hankali kamar wannan lokacin da ya kasance kin amshi soyayyata. Kin san lokacin da daɗe ina bibiyar rayuwarki akan duk duniya bari in faɗa miki. Gaskiya ba wata ƴa mace da nake so in yi rayuwa da ita in baki ba. Kin san me yasa? Sai ka faɗa. Wallahi duk wani sharɗai da nake so mace ta kasance wacce zan iya rayuwa da ita ta aure kin riga kin cika. Gaskiya yau na san ba zan iya bacci ba. Ko da zan yi baccin farin cikin da ban taɓa yi ba a rayuwata. Assalamu alaikum bawan Allah, dama already mu sadaka muke nema, kaga mu mabukata ne mu. Allah sun bani tausayi babe. Allah baby. Ka san halin da ake ci, ka duba su. Okay, to shikenan tunda baby ta yi magana bari in yi muku wani abu haka. Photo, not be juju be that. Kana fasa ma baki na rantsi da girman Allah. Yalla bai kuma ya ku da kuke harka kana ganin wannan ai ka san yar dola ce ba yar naira ba ce ba. Kai da ba dan wata kasar ba kana dan Najeriya me kake so in baka in ban baka naira ba? Wallahi yalla bai na san wafa. Ka san wafa? To ni wannan ne niyyar ra'ayi ita ne niyyar in baka. Yalla bai ni 1000 nan ka gane da ni kadai ka ba ma to amma ka ce har da shi. A'a kai da shi ku raba nake so ku yi amfani da ita. Ba matsala. Ka gane abin da yasa na ce wai ba na ganin maraba ɗaya ne saboda ni na fi shi bukatu ne shi ya sani tun a gida haka ne ka tama wani kanana. Tunda kana ganin haka ka gane kawai abin tunda ka fi shi bukatu abin da za a yi ka ɗau 800 shi sai ka bashi 200 sai ku yi amfani da su. This man. Dau 800 sai in bashi 200. Yalla bai ba dai mu muka zo karɓar sadakar na a wajen ka ba? Yawwa to rike ka gani haka. Saboda haka ka rike kuɗin ka je su ci gaba da wanke ma rigar da suke wanke ma ba masu. Kai baka so shi wannan yana bukata bari in bashi kai an ka bashi me? Ni ban karba ba ka bashi gatarin ina ne kai. Ka ji mutum ya zai a ba kai ka ce ba za ka karba ba kuma shi ka hana ya ansa a wanda dalilin kenan. Ina ruwanki ba da ke muke magana wa da best ki muke magana. Ba masu ana dole ne? To kai ya ma bakin ciki shikenan so what? Mu tafi kana wani abu ba za a karba ba ka rike kuɗin naka.